Amincin Allah da rahama ta sa tare da albarka su tabbata ga ɗimbin illahiran masu kallo na tare da sauraro na. Har kullum taku Ruƙayyatu Abdullahi mai da gimbiyar majalisar mata ke kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Za ku ji kwana biyu shiru na yini sauto yau da kullum ce da kuma sha'anin rayuwa da faɗi tashi. A yau Allah ya bani iko na sake dawowa idan ba ku manta ba na shiga gidan aure gadan-gadan. Mun fara bayani akan yadda zamantakewa take kasancewa da kuma sanin haƙoƙin kai miji akan matarka da kuma ke ma mata ki san haƙoƙin miji akan ki. Idan dai aka taru aka san wannan zamantakewa za ta zama mai sauƙi, za ta zama mai daɗi, za kuma a yi zama na amana da fahimtar juna. Ba komai ba ne, bayani za mu yi akan yadda zamantakewa da kuma ƙalubale da suke kasancewa a sha'anin zamantakewa. Aiki ne ja ta tare kuma da ƙalubale a wannan zamantakewa ta aure. Amma kuma idan aka fahimci juna da al'amuran da ke wakana a zamantakewar auren komai zai zo ya wuce, za ku ga an yi rayuwar cikin zaman daɗi da kwanciyar hankali. Wannan shine sirrin kwanciyar hankalin ma'aurata idan aka yi ƙoƙarin sauke haƙƙin Allah. Daga inda kika san haƙƙin da ke wuyanki, ka san haƙƙin da ke wuyanka, kuka yi ƙoƙarin ku sauke, zamantakewar za ta fi daɗi. Sa'annan kuma daman shi aure kamar yadda muka faɗa tun da farko mun sani cewa ibada ce. To kuma abin da aka ce ibada za a je a zauna a yi to kuwa sai an yi da gaske, domin duk abin da za ka samu aljanna sai ka yi da gaske, ka yi da ƙarfinka da lokacinka da duk wani abin da ya dace shine za a cimma gaci. Za mu yi bayani akan haƙoƙin nan gaba kaɗan, duk da dai ma mun san wasunsu, amma tauye wasu haƙoƙin shi yake kawo tasgaro ko kuma ɓacin ko kuma a samu rabuwar kawuna ko rashin biyayya a wannan zamantakewar aure. Tafe-tafe sai kaga an samu rabuwa sakamakon an bar wasu abubuwa da suka kai 10 zuwa 20 a wannan zama na aure. Nan gaba kaɗan za mu karanto su cikin amincewar Allah. Amma kafin sannan, saboda yanayin rayuwa da aka tsinci kai a ciki, ni gimbiyar majalisa ina kira gare mu musamman mata ma'aurata, mu yi ƙoƙari mu taimaka wa mazajenmu. Idan kina sana'a ki kasance kin zama mai sanyin hali, kin tallafa wa mijinki, saboda gaskiya mazajenmu suna matuƙar ƙoƙari. A wannan yanayi da ake ciki kar ki zama mai fusata mai gidanki. Daga lokacin da kuka buƙaci abu kika faɗa kika ga ba a yi ba, ki yi shiru ki ɗan bashi lokaci, wataƙila ya ji yiwuwar yin ne bai samu ba, yana ƙoƙari ya sauke wannan haƙƙin, amma idan bai samu ba babu yanda zai yi. Ki zama mai haƙuri, ki zama mai kawaici, mai tuna masa akan lokaci kafin a ce kin gaya masa a ƙurarren lokaci, idan kuma bai ba ki zama mai mita ko mai yawan nanatawa. A'a, wannan abin zai iya fusata shi ko ya tunzura shi sakamakon yanayin da ake ciki. Haka abin yake gare ku maza, ban ce wai ganin yanayin da ake ciki kuma ku ƙara matsi mata ku hana su sukuni ku ƙi yin abin da ya kamata ba dangane da haƙoƙinku. A yi ƙoƙari, in Allah da idan kana zama mai ƙoƙarin kana so ka yi sai ka ga Allah ya taimake ka. Allah ya sa mana albarka a neman mu tare da mu da ku baki ɗaya mazajen mu masu albarka, haka mata masu sana'a a ci gaba da dagewa. Akwai gabar da zan dawo a gare ku maza, domin wasu matan sun koka wai akwai mazan da suke hana sana'a. To ka sani sana'a tana da matuƙar muhimmanci ga matar, ko da kuwa a ce kana iya sauke nauyin da ya rataya a wuyanka na ɓangaren haƙoƙi. Saboda idan ka ba da ci da sha da sutura, akwai wasu 'yan kunji-kunji wanda kuma ba zai yiwu a ce an same su 100% ba. Amma idan matarka tana sana'a za ta yi wannan a ɓangaren ka, kuma za a ganta shar da ita ai tunanin ma kai ka ɗauki nauyinta. Wani abun kuma zai iya tasowa ƙarami ne, ba sai ta bi ta kanka ba, za ta iya yi a cikin gida. Wannan shine a taƙaice, duba da lokaci a nan zan gintse inda sa'aya mu kuma haɗu a bidiyo na gaba. Amma kar ku manta ku yi ƙoƙarin danna mana subscribe ko kuma ku yi mana liking a don ganin sababbin bidiyon mu da za mu ɗora. Na gode. Har kullum taku Ruƙayya Abdullahi Maida, gimbiyar majalisa, nake cewa sai an jima mu haɗu a bidiyo na gaba.